Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info Tasha da dinka kawo muku sharhi kan fitattu da ma jarumar Kannywood. Cikin wannan sako za ku ji mijin tsohuwar jarumar Kannywood Fati Ladan wato Yarima Shatima ya gwangwaje Hussaini Danko da dallaliyar mota. Mawaki a Kannywood Malam Hussaini Danko wadda yanzu ake kiran shi da Shatan Jarma ya bayyana irin farin cikin da ya tsinci kanshi a ciki a lokacin da shugaban kungiyar tuntuɓar matasan Arewa wato Arewa Youth Consultative Forum na ƙasa Alhaji Yarima Usman Shatima ya gwangwaje shi da dallaliyar mota kirar Hyundai. A cewarsa ya yi farin ciki sosai da kyautar da Yarima ya yi masa duk da wasu ke ganin cewa a baya wahalan banza yake yi. Wallahi yau dai alhamdulillahi gaskiya ina cikin farin ciki sannan ina kara godiya ga Allah da wannan kyauta da Jarma ya yi min kuma billahi lazi na ji daɗi sosai. Abin da ya sa na ce na ji daɗin ta sosai saboda akwai waɗanda suka yi mana kallo muna wahalar banza ne, babu wani abin da za mu amfana da shi a rayuwa. Don ba zan manta ba akwai wadda ya ce wahalar banza muke yi kaza sai na ce masa mu in Allah ya yarda ba za mu yi wahalar banza ba. Haka mawaki Hussaini Danko ya bayyana yayin da suke zantawa da mujallar fim. A safiyar ranar Talata 3 ga watan Yuni, Alhaji Yarima Shatima ya ba wa mawakin kyautar mota a gidansa da ke cikin garin Kaduna. An shirya kwarya-kwaryen taro inda Yarima ya gayyaci abokansa irin su Alhaji Shehu Sani Sado, Honorable Danjuma Donje, Honorable Aminu Monye da amarya da Hajiya Fati Ladan. Ya mika makullin motar ga Hussaini a gabansu. Hussaini Danko ya samu rakiyar Abdallah DZ, Musti Danko, Fatata Danko da na kowa. Hussaini Danko ya daɗe yana yi wa Yarima wakokin jinjina inda hakan ne ya sa shi ya kyautata masa. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.